na rantse da wanda raina yake hannunsa ya fi dukkanin shehunan da aka yi a duniya daraja. Yawun manzan Allah billahi allazi la ilaha illa huwa ya fi dukkanin malaman sunnar da suke duniya daraja. Yawunsa kawai, saboda daga jikinsa yake, albarkar da take ciki ba ta wasa bane ba. Ku gane wani abu, ana fa daukan gashin manzan Allah a jika a ruwa a sha a warke. Dan Allah ka gwada shehunka ya ciro gashin hammatarsa ya jika maka sha. Ai abin a fili yake ko, ka gane wai da salatin da ya fito daga bakin wannan da na wancan wanne ne yafi? Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa da zan samu gashi na hamatar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wallahi zan cinye, in lashe, in tande, in haɗe, in kora da ruwa, kuma na kishin ya fito daga cikina. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Dan uwa, na yi magana kan wannan bidiyo a ɗaya account dina, suka je sai suka yi report sai aka cire muryan gaba daya. Yanzu kuka shiga za ku ga guje daya account din nawa, za ku ga bidiyon amma sun yi report an cire murya saboda sharri irin na wahabiyawa, saboda allura da take nema ta tono garma. Magana yake akan annabi da girman annabi da alfarman annabi da kadarin annabi, sai muka gaya musu cewa ai mu ne za ku ji wannan abun a bakin mu ne za ku ji wannan abun a bakin mu. Idan ka ɗauki maganin da yake yi, yawun bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi dukkan shehunan ɗariƙa, ya fi dukkan shehunan malumansu, ya fi su daraja. Gashin kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi, ana iya jikawa a mutum ya sha ya warke. Ai mu muka sani da hadisan suke yi bawan Allah, ai mu muka sani inda waɗannan hadisan suke, kuma mu muke karantawa. A shekarun baya Allah ya ji fadar bege yake cewa annabi Muhammadu takalminka ya fi kowa. Dan Allah, dan annabi, ku masu sauraro kuma na alƙalanci, a mutane a ɓangarorin nan guda biyu, su waye suka fito suna ƙalubalantar wannan magana? Dan me za a ce takalmin annabi ya fi kowa? Mutumin da suke ƙalubalantar cewa takalmin annabi bai fi kowa ba, yau ya fito yana cewa shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yawun bakinsa kaza kaza. Ai mu muka san yawun bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da albarka, saboda mu mun yadda cewa annabin mai albarka ne, ku kuma ba ku yadda cewa yana da albarka ba. Haka malamin ku ya faɗa Haifan, yace annabi ba shi da albarka, wa iyazu billah. Haka ya faɗa, ya ce annabi ba shi da albarka. Dan yanzu kuma ka zo kana gaya mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza, kuma saboda rashin ladabi da ya tashi sai yake so, dama sakon da yake so ya isar, ya faɗi magana a yi dariya. Gashin annabi ana jikawa, kai malamin ka je jika gashin hammatan, ya cire gashin hammatan shi mana jika ya baka ka sha gani. To amma ni idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya jika gashin hammatan, in na samu gashin kama hammatan zan jika, zan sha, zan cinye. Wallahi ƙarya yake, wallahi tallahi ƙarya yake. Da farko tukunna, annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi da gashi ma a hammata, ba shi da shi. Ta yi watakila a munkiranci irin nasu ma ba sani ba. Gashin hammatan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah subhanahu wataala ya dan fito mai da su anan, suka zama suka ƙara wa annabin sallallahu alaihi wasallam kyau da kwarjini. Gashin anan suka fito kwata shi annabi ba. Me ya kawo? Idan zaka sifanta manzo Allah sai ka sifanta wai shi da gashin hammata fi sabilillah. Shehu Ibrahim yake faɗa unazzimu durral lafzi fi zikiri wasbihi, ina tsara lu'alu'an lafazi a cikin sifanta manzan Allah. Shi wace wa ahsin bi wasfil badri, ka kyautata. Idan zaka sifanta manzan Allah ka kyautata shi da abu mai kyau. Anan muka zo muka yi, aka ce annabi sallallahu alaihi wasallam takalminsa ya fi kowa, kuka ce sam. Da fara da giran shi ya ɓaci, ya ƙara cewa to ai ba ma takalmin manzan Allah ba, murhun gidan annabi ya fi kowa muƙami, ba ga takalmi ba. Wannan abin yasa kuka kafirta shi. Wallahi a wajen wahabiyawa fadar bai gidan wuta ne, wallahi tallahi haka suke kiran shi. Muna da evidence a hannunmu, lokacin sawa ne bai ba amma za mu saka. Sannan mu kuma da kuke maganan cewa da kake so, kuna so ku kwaikwaya
daga wajenmu dan muna ba ku karatu kyauta. Kuna so ku kwaikwaya yaya ake mu'amalantar manzon Allah dan ku ba ku iya ba. Ba ku san yadda za ku mu'amalanci manzon Allah ba ku san yadda za ku faɗi girman annabin har wasu su ji shauƙi ya kama su ba ku sani ba. Ba ku sani ba. Wannan kuma ka riga da kama kara. Ka riga dama shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinsa akwai wani abin yarwa ne? A duk abin da ya fito waste product na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wani waste product na manzon Allah wanda yake abin yarwa babu. Da fitsarin da kashin ba dai su ne wasu product ba na manzon Allah duka wannan manzon Allah wannan magani ne. An sha fitsarin manzon Allah an zauna lafiya. Mu muke karanta wannan hadisan. Mu muke karanta irin waɗannan hadisan. An sha an zauna lafiya har ya gaya wa wacce ta sha yace da ke da ciwon ciki har duniya ta nade. Mu za mu ga muku inda muke malam bari ku je da shehu muke mu'amalantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu yake cewa walati ya kasib daini laini fawqahu ina ma in zama kaman Hassan da Usaini wanda suke hawa kafadun manzon Allah yace walaiti ya kasiddiqi laiti ka Jafari ya za a yi in zama kaman sayyidina Abubakar ko kuma in zama kaman sayyidina Jafar Dayyar. Shehu yace ka wadannan muqami ya mun nisa. Shehu yace walaiti akunu al-yawma turbatun alihi ya za a wayi gari yau ni Ibrahimul Kaulahi in zamo turbayan da manzan Allah yake takawa. To ba ma wai abin da ya fito daga cikin manzan Allah ba a turbaya ƙura da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam takawa wannan ƙuran ya tashi. Shehu Ibrahim ya ce ya za a yi ya zama wannan ƙuran saboda shi shehu a itikadin sa wannan ƙuran ya fi duniya ya fi lahira ya fi mutanen da suke cikin ta ya fi duk halittun da suke cikin ta ta fi al'arshi wallahi. Mu za mu ga muku manzan Allah. Shehu ya ce walaiti ara kullil aminil mubashiri ya za a yi zama asuwaki da manzan Allah yake ba wai abin da ya fito daga shi manzan Allah ai wannan automatic shi wannan automatic ne babu abin yarwa a jikinsa. To shehu yace ya za a yi zama asuwakin da annabi ya taba goge baki da shi. Ya za a yi zama kaman asuwaki na manzan Allah wanda ya taba goge bakinsa da shi. Shehu yace walaiti yawman kuntu shurbatu ma'i ya za a yi in zamo kurbin ruwa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya za a yi a ce yau a ce ni ba mutum aka yi ni ba duk wannan girma nawa duk wannan ƴaƴa duk wannan daula da Allah ya shimfiɗa min ya zama ni ba wannan nake so ba a ce ni da ce ni ne kurɓin ruwa ba wai so so ɗaya tag da manzon Allah ya taɓa kurɓa cikin sa ya za ya ce Ibrahimul Kaulahi shine a wannan matsayin. Kuma sannan ku zo kuna ai ku bar mu da manzon Allah ku bar mu da manzon Allah. Mu ne masoyansa wallahi mu muka fi kusan manzan Allah saboda haka mu ne muka yadda duk wani abu da yake na manzan Allah wannan abu mai daraja ne mai girma ne ba ku ba da kake so ka kwaikwaya kuma baka iya ba za ka iya ba dole za a yi walƙiya a ganku saboda ku ba ku yadda cewa annabin shi mai wannan abin da kuke faɗa bane kun faɗa ne wallahi kuna faɗa ne yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim wallahi suna faɗa ne abin da yake bakin su amma ba cikin zuciyarsu ba haka zuciyarsu yake ba saboda haka mu za mu gaya muku mu gaffali kama kara ai kama kara da kai da ragowar ahzab taron ahzab naku gabaki daya wallahi kun makara. Mu ne masoya manzan Allah mu muka san yanda ake son manzan Allah mu muke mu'amalantar manzan Allah saboda akai shehunan mu akai suka gina mu. Shehu Ibrahim cewa bulitu bi hubbil mustafa ni an jarrabe ni kowa da irin abin da ake jarabtansa to mu an jarrabe mu ne da soyayyar manzan Allah. Wani waje kan shehu ya ce jubiltu da naman jikina da ruwan da tsokan da jinin aka kwaba amma fa aka cuɗanya ta da soyayyar manzon Allah. Shi yasa ko da an yi ko sama da ƙasa zai haɗu a ce mu bar son annabi ba za mu iya ba saboda atani hawahu qabla an a'rifa lawa soyayyar manzon Allah shi yace ya zo tun kafin ma san zuciya to mu ma tun haka muka tashi muka ga muna son manzon Allah kamar yadda kuma kuka tashi kuna kin annabi to mu kuma an kwaba skeleton mu da karankarman jikin mu ne da soyayyar annabi sallallahu